Assalamu alaikum. Mr. Guyson. Ya mu ya gaji. Ina wuni? Alhamdulillah. Ka ce na sa ma za ka fita ne. Wallahi zan je unguwa ba. To bari in taba superstar kai din ne wai. Ni ne ba. To ya aiki? Lafiya lau alhamdulillah. To wallahi Yusuf Guyson na dade ina neman ka. To lafiya ne go? To ina da wasu tambayoyi ne guda uku kuma so uku. To fa. Allah sa iya bada ansa su. Insha Allah kana da ansa. To abu da muke so mu fara tambaya ka anan shine. A cikin harkar nan ta fim wani abu cikin abu uku ke maka daɗi cikin ta? Abu uku da ke min daɗi a cikin harkar industry su ne kamar haka. Na farko abu ne wanda zai haɗa ka da mutane, za ka san al'umma kuma su ma za su san ka. Sannan kuma duk inda za ka je akwai alfarma wanda bai san ka ma zai iya taimakon ka a inda baka yi tsammani ba. Wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku akwai alheri. Wato za ka iya samun kuɗaɗe ta hanyar wannan sana'a da kake na fim. To kaga abu uku ne wanda kake da muhimmanci a cikinsu. To na ce abu uku so uku yanzu mun je uku so ra shida. To abu na uku din na biyu wani abu ne ke dan taba ka ko ke dan bata maka a cikin harkar nan ta harkar fim? To ba a rasa ba gaskiya. Akwai abin da ke bata min rai, wato lokacin da na zo wucewa ko kuma in na zo wucewa wani mutane wanda suka san ni ban san su ba. To me kwan su idan kai musu sallama su an saka sai ya zama abin ya zama kamar da ya ƙune. Ka gane? Tunda kai baka san su ba amma su sun san ka. To ba za su yi maka magana ba sai idan ka bar wurin za su fara cewa wancan kamar wane ne ba. Me kuma su zo su a zumunci a su yi maimakon su yi da nan yanzu. Ka gani a gaisa a mutunci a zumunci shine magana ai. To wannan abu na farko da bana jin daɗin shi gaskiya. Idan ka san mutum ya ma sallama ka amsa shi ku yi magana yadda ya kamata. Sannan kuma abu na biyu, wato a cikin harkan shi kanu din abin da bana jin daɗi shine yanda ake hasada da juna. Wato ba a taimakekeniya ta bangaren taya za a yi wani ya ci gaba ko kuma wani taya za a kai wani labari akan abin da yake so ya aiwatar. To wannan abu gaskiya yana min ciwo sosai saboda ba a dagawa da kafa na ƙasa kafa. To gaskiya bana jin daɗin shi. Sai kuma abu na uku, kusan in ce harka ce wanda take a buɗe, tana da ƙofofi da yawa, kowa zai iya shiganta. To yanzu akwai wasu daga ciki masu shigowa cikin sana'ar su ɓata ta, su lalata kimarka da darajarka ta hanyar shi wannan ƙofofi da aka samu. Ma'ana kenan ba ƙofa ɗaya bane, ƙofa ne da yawa, kowa shiga yake ta inda ya ga dama. To ana magana duk wanda aka ce Guyson ya shahara. To tambayar da nake so, za ka iya faɗa mana sana'o'i uku da kai kamin ka shiga harkar fim? To ai sana'a ta kusan in ce sun fi ƙarfin guda uku. Sai dai tun da ka ce a faɗa guda uku. Na ce uku so uku. Zan iya faɗan guda uku. Bacin shi harkar fim da nake kenan? Bayan fim. Kamin ka fara harkar fim. Kafin sana'a uku da kai. Don saboda wani ya ganin kamar kai fim mutum ya fara. To shi ne muke so mu ji sana'a uku wadda kai kamin ka fara harkar fim. To alhamdulillah, da farko dai na yi harka a Kano, harkan wato kayan gwari na abarba da gwanda da kankana da sauransu. Ko shi yasa daga ka bulbul. To kusa ha gaskiya. Alhamdulillah na yi wani sana'a kuma na samu alkhairi. Dalilin wani sana'a na san mutane a Kano sosai yadda baka tsammani. Na yi zama a yan lemu har shekara 2, tun daga saukaliya har zuwa shauri har zuwa yaron dillali har zuwa kuma in siya in kasa har in sai mota in siyar. Daga baya na bar nan kuma na ƙara dawa garin Kaduna, inda na fada harkan sana'ar gwanjo. Wato daga gwanjo ne, daga nan kuma ina ta fama harkan gwanjo a kasuwan bacci, na san mutane aka sanni ina harkoki na yadda ya kamata cikin yardan Allah. Daga nan kuma sai Allah ya ƙara mai da cikin harkan clothing, wato kayan sawa na manyan kaftanai kenan. Fashion designer kenan. Designer daga nan sai na ƙara switching na koma harkan kaya, wato manyan kaya da kaftanai da babbar riga da sauran duk abin kasar da kayan sawa. To shine nake kai har yanzu. Yanzu dai irin mu masu samu akwai mamar? Ai babu irin wanda babu ai. Tun daga ƙasa har sama ba irin kayan da ba a samu. Duk wanda kake so. Tun daga kan shi wato kashmir wane ne duk gasu nan dai da har da mamaran kana so ma akwai. To malam Yusuf kuna mun tare kai za ka tafi. To muna godiya sai ka dawo kenan. To mun gode, Allah ya kiyaye. Yawa mun gode. Yawa.